Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Shugaban ƙasa Chani, shugaban ƙasar sojojin CNF, ya saki wasu daga cikin gidan bursin, wasu kuwa daga ciki, wanda a yanzu za mu kawo muku wannan cikakken bidiyon. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mai sauraro sai ka tsaya ka saurari irin al'amuran da ke faruwa. Amma dai mai sauraro, muna fatan ka idan wannan lokacin ne shigar ka cikin sabuwar channel ɗin tamu mai suna Face Hausa TV, da muna fatan za ka dangwala alamar subscribing kamar haka, sannan sai ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun rahotannin labaran namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Gashi ka saurara. Gwamnatin mulkin sojan kasar Abdulrahman Chani ya fuwa ga ɗaruruwan fursunoni a kasar a wani mataki na rage cunkoso a gidajen kurkuku da kuma jin kai ga wasu ɗaurarrun, kamar dai yadda shugabannin kasar ta Nijar suka saba gudanarwa a duk shekara. Wakilin Mai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban wannan rahoto. Kudirin dokar afuwa da shugaban kasar Nijar ya yi wa fursunonin kasar a wannan karo ya tanadi afuwar watanni 3 ga masu wa'adin zaman kaso na shekara 1 ko kasa da haka, afuwar watanni 6 ga masu zaman kason shekara 1 zuwa 2, afuwar watanni 10 ga masu kason shekaru 2 zuwa 5, afuwar watanni 20 ga masu wa'adin zaman kason shekaru sama da 5 zuwa 7, afuwar watanni 24 ga masu wa'adin kason shekaru sama da 7, da kuma saki gaba daya ga 'yan kasan da ya rage wa watanni 6 ko kasa da haka. Kuma Malam Mustapha Kadi na kawancin kungiyoyin yaƙi da hukuncin kisa a duniya ya nan mutanen da ke cin moriyar wannan shiri na afuwa a ƙasar ta Nijar. Su ma 'yan kasan akwai tsarin da adda ana iya a doki mata waɗanda suka aihu masu ba da nono ko masu cikuna, su waɗannan za a yi musu abuwa. Mutane kawan masu ciwon farfadiya a cikin gidan kaso irin wannan ba a son shi, da ana dibi yana iya wani ya kamu. Akwai kuma ciwon tari wanda yake da shi ana mishi abuwa da haida shi daga gidan kaso a cikin jama'a. Da akwai kuma masu ciwon kansa, da akwai kawa yara kankana da ba su cika ba kawai shekara 18, da kuma kawai lattizawa duk wanda a da shekara ya da 75 ana iya sashi cikin wannan ahuwa. Matakin afuwar shugaban kasa ga fursunonin kasar ta Nijar ya kuma tanadi cewa duk mutumin da ke a karkashin hukuncin kisa an mayar da shi zuwa kasar rai da rai, sannan masu hukuncin rai da rai an mayar da shi zuwa kasar shekara 30 kawai. Kuma Malam Abdulnasir na hantsi na kungiyar Ecole Democratic ya yaba da matakin afuwa akan masu hukuncin kisan, yana mai cewa saboda Nijar ta hau da hannu biskan takarda da aka ce ma abolition de peine de mort, duka masu kare haƙƙin adam sun kaga bai cancanta ba hana ma dan adam rayuwa dan saboda laifi. To sai dai wasu masu fafutukar kare haƙƙin dan adam a ƙasar ta Nijar na ganin akwai waɗansu matakan afuwar na daban da 'yan ƙasa suke jira daga ɓangaren shugaban ƙasa.